أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai saurare barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yadda za ka ringa samun saƙonmu cikin sauƙi. Wato da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube zai shigo izuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A yau za mu yi magana ne wato game da wannan ƙasa tamu mai albarka wato ƙasar Nijar. Duba da yadda wasu mutane suke ganin cewa ya kamata a ce an yi yunƙuri an ƙara wato yawan sojojin ƙasar Nijar, duba da yanayin yadda 'yan ta'adda sukan hallaka wato sojojinmu na ƙasar Nijar kenan, wanda hakan ake ganin cewa inda a ce sojojin sun fi haka ba wai ana nufin shi zai hana a ringa kashe sojojin ba, amma idan rundunar sojojin sun fi yawan haka to in Allah ya yarda ana da daman da za a iya rarraba su sojojin zuwa sassa-sassa inda kuma za su iya taka rawan gani sosai a kan su wa'innan 'yan ta'adda da ake ta ɗauki ba daɗi da su, wanda koyaushe za ka ji labari ya fita akan cewa an yi wani arangama tsakanin sojojin Nijar da kuma 'yan ta'adda, an rasa sojoji kaza, wanda hakan yake ba da dama ake ganin cewa inda za a yi ƙoƙari a ƙara yunƙuri a ƙara ɗaukan wasu sabbin sojoji yara wato masu ɗanyen jini a jika kenan, to hakan zai ba da fa'ida sosai. Mun san dai yadda sojoji ke da matuƙar amfani a ƙasa, wanda idan sauran ƙasashen ƙetare suka kalla yanayin sojojin da kai kake da su kake taƙama da su, to tabbas akan ji wato shakkan yin maka wani abu na rashin kunya ko kuma abin da dai bai kamata ba wanda zai iya taɓa mutunci da martaba. Duba da yanayin yadda za a ga kana da cikakken iko da kuma wa'innan sojojin tabbas su ma suna razana mutane sosai. Yanzu ku duba ku ga ƙasar Koriya. Ƙasar Koriya da me ta fi taƙama? Taƙamanta komi da an yi magana ta ce za ta iya yaƙan ƙasa kaza ba wani abu ba ne. Duba ne da suka ga suna da jibgai sojoji sannan suna da kayan aiki. Wato ina nufin makamai kenan. Shi yasa suke bugan ƙirji suna faɗin cewa babu wanda ba za su iya yaƙa ba. To mu yanzu Afirka mu ne muke da daman da za mu ɗiba mutane da yawa mu sa su a sojoji. Muna da yawan matasa duk duniya. Ban cire muku ko ina babu inda ta kai ƙasan Afirka yawan matasa, yawan yara masu jini a jika. Wanda muna da hanyar da za mu hana su wannan zaman banzan da suke yi ko kuma fice-fice suna tafiya wasu ƙasashe don neman abin da za su yi.